ganin ki ya wuce ne zan komai na amma na saki kowa na saki kowa ina ce sai na darajar da na gode cikin darajar Fatima, yana ki zan ji gona na bayina, yana ki zan jaladina, rigata. Fatima, yana ki zan ji gona na bayina, yana ki zan jaladina, rigata. Gidan daɗi ba a zancen koko ga abin da ka yana nan take gaban ka ya sassako ko me ka bukata take za ka gani hannun miko kaya na kuriya na kinta na kawai mai sassako amma can ka yana kawai mai sassako kuma na buga ne ba rana balle bai yo sako yan annabi sa cikin birgen ki saki kuma yo farko cikin wara da kanin wuya ki sahi ba tabo da kike so ka tura sirrin tun farko Fatima yanda ki zan ji gona da bayina yanda ki zan ga ladina ya fata je ya shi kai ba ko na ni na ne da je idan can bai ko ba ni ba ni na ne da je da ta fara a cikin ba ba ai na ne da je ai kai shanya bara na ba ai kin yi sake dan zakin ke gaba na ya wuce na ta'ala ba an sha da hadari kuma bangaren ya samu kowa ya ci zama har ya ci gudu ba barina ba kuma ba mai jinki shi da kabara da sisa ba ni ba yadda Allah ta fito kowa ai ba bariya ba badin ba yadda ci zan ji goda da bayina yadda ci zan jaladina ta yadda ci zan fadar ki domin ta masoya don me san falin ya tsira mun ya oye ni da sanki tun da can aka kai gara ina rikin yadda da sanki yana so na me yayi saura amma ran da rayuwar ne da haka ba zan can yara Allah ka amince a cikin san fara ido kowa ina da san sanya fada mariyo in ya ya na ba da sirrin san manira a cikin bayan kike sai dan da ka san tara cikin kowar kiki tsayin zama haduri zara Fatima yana ki zan ji gona ta bayina yana ki zan gana gina ya zata lafiya ne na ka karan zarafi na zama ban sarkiwa lafiya sun karimi da mara gaggawa lafiya ne yin zance da karkanuwa da zanen kura lafiya ga kan ne hakan ba su da hannuwa lafiya ne mai kan kore jin sanadin lafiya sirrin masana Allah tushen dukkanin baiwa lafiya sirri na duwatsu da tuliya sanadin badan ba bari da yanke aliyar baiwa idan na furta da ya fara sutura wai baya maka da wani ta ce da ina da daidai kira badan ba dan da ki dauki goda bayina ya da ki dan gana dina ya ta abu da kai ya dan kin aljanna idan an je zancen nan dole in yi garayi naje ni shari'a ta malabe kaje abu ne zara kuma bayan kaje kaje zancen shaye tun aljanna gidan za mu sha ne mun kasu daga can ba mai mana babatu za mu ta ba da mu dan wanka na fitar kayan batu a cikin aljanna akwai kayan burgewa haro hutu la ilaha illallah ya zaka ga sidi an hutu don mai san zana da shi za a yi fati a gidan hutu
ita wannan sarki mai rai mai sarauta kuma kai da wata da ita kamar kumaka ruwan kwan ka kona suka zama doka ya da kankace to ya zama doka ya dangane ni don matsayi da annabinka bayan kasance ne bide da bi ma'aika ni ku so domin nabi Thank you.